Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da zuwa tashar Fikira Tech and Crypto, tashar da ke koyar da ku harkar cryptocurrency cikin sauƙi kuma a kyauta, musamman a wannan tasha tamu ta YouTube. To idan wannan shine lokacin ka na farko na zuwa wannan tasha, sai ka daure ka danna ka duba ƙasa za ka ga an rubuta subscribe, ka danna mana alamar sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne za ka samu damar duk wani coin da muke ko duk wani update da muke bayarwa akan cryptocurrency ko kuma akan wani abu da ya shafi technology, za ka riƙa sanin wannan abin in sha Allahu da zarar mun ɗora. To a wannan bidiyo in sha Allahu za mu koyar da ku yadda mutum zai yi staking ɗin coin ɗin shi ya riƙa ƙaruwar wannan coin ɗin ya riƙa ƙaruwa, yawan shi yana ƙaruwa ko da yaushe. Amma kafin mu fara bidiyon namu, muna sanar da ku cewa akwai aji wanda muka buɗe na Signal wanda muke registration duk wata akan naira 2000. Wanda yake sha'awa sai ya yi mana magana akan lambar waya da za mu ajiye a description domin a saka shi a wannan group in sha Allahu. To kai tsaye za ka shigo Binance ɗinka kamar yadda kuke gani na shigo Binance ina na buɗe ta. In kana so ka yi staking kamar haka da kuke gani tana Pro, to sai kawai ka taho kamar yadda kuke gani nan gurin da aka samu shi za ka danna. Ga shi nan na danna, to ga shi nan ta buɗe min haka zan yi ƙasa. Zan taho ƙasa, in taho. To ga ni na zo kan N, ga shi nan gurin. To in na zuba zan ga a nan gurin ga shi nan staking, shi zan danna ga shi. Na danna staking yanzu. To da na danna staking ga shi nan ta nuna min kala biyu. Nan staking, nan kuma DeFi staking. To akwai wani differences da suke tsakaninsu. Shi wannan staking ɗin za ku ga 30 days ne yake yi, wannan kuma yana kwana 60, wannan kuma yana kwana 90. To shi wannan tsarin shi haka yake. Don haka in kai staking ɗin shi wannan kwanakin zai yi kafin ka cire shi. Shi ne nan. Ka ga nan kuma ga shi na 10 days ko? Nan kuma 30 days, 60 days, 90 days. Za ka iya staking ɗin ga coin ɗin nan. Wannan TEES ɗin nan shi za ka yi staking. Kowanne za ka ga adadin shi da sauransu. To akwai staking da za ka iya yi within 24 hours ka cire coin ɗinka. Wannan staking shi ne DeFi staking. Ga shi za mu danna. Kuma kowane coin za ku ga shi nan percentage ɗin da za ka samu. Amma ana maka lissafi ne idan kai shekara kana wannan abun da wane percentage wannan coin ɗin zai ƙaru. Don haka za mu zo mu danna kawai DeFi staking yanzu. Ga shi nan mun danna DeFi staking. To shi za ku ga shi nan, za ku ga minimum ɗin abin da suke sawa ba shi da yawa. Za ka ga zai wahala a ce ba ka da shi. To ga shi nan shi wannan sun ce 30 days ne ma, shi ma. Wannan ma 30 days. To ga flexible wanda yake shi ko da yaushe za ka iya cire kayanka. Wannan stake now, in kai staking ga shi nan annually ana duba maka ga shi nan alamar in kai shekara kana staking ɗin shi ga percentage ɗin da za ka samu nan. Wannan shi ma ga shi nan flexible ne na USDT ɗin nan. Shi ma flexible ne ba shi da lokaci ko da yaushe za ka iya cire kayanka. Wannan ma haka within 24 hours daga lokacin yayi za ka je ka yi redemption, za su dawo maka da coin ɗinka sannan kuma daga baya za su dawo maka da profit ɗin da ka samu. Wannan kuma ga shi nan shi kuma 10% yake bayarwa. Kowanne za ka ga percentage da kuma amount ɗin abin da ake so ka saka. Za ka ga amount ɗin gaskiya is very little. Zai wahala a ce ka kasa biyan wannan amount ɗin. To let us take example of misali mu zo mu ɗauki bari mu fara da flexible guda ɗaya mu gani. Ina BNB yake. To ga hard dai, hard token. Za mu ɗauke shi mu danna, sai mu danna stake now idan muna so mu yi staking ɗin shi. Duk da ba mu da hard available amma in muka danna kamar haka, ga shi nan za mu ga ya gama ɗin mu. Sorry. To idan muka danna kamar haka ga shi nan, abin da kawai za ka yi shi ne nan ka zo ka danna max ɗin nan in ka danna shi, ko kuma ka zo nan gurin quantity ɗin sai ka danna, sai ka rubuta amount ɗin da kake so a wannan amount ɗin. Hard guda nawa kake so ka yi staking ko kuma ka danna max domin ka ɗauki maximum. Da ka yi wannan ga shi nan abin da suke nuna maka. In kai stake date ga shi nan misali ka yi staking a yau ga shi nan 8 ga wata, to value date za a kai 9 ga wata tukuna wannan staking ɗin. Sannan kuma za a yi distributing ɗin wannan ribar da ka samu 10 ga wata. Shi ne nan yadda tsarin su yake. To in ka kammala yadda za ka yi wannan staking ɗin kawai sai ka danna I have agreed ɗin nan.
nan gurin kana dannawa dama ka zaɓi amount misali nan ba mu da had ko kaɗan. Da muna da had wanda ya kai minimum ɗin can 0.00001 to za mu gani sai mu danna confirm. Daga ka yi wannan kawai shi kenan ka gama staking ɗinka. To yadda kuma za ka yi redemption ma'ana ka cire staking ɗin da kai ba shi da wahala shi ma. Wannan mun ba ku misali ne duk da ba mu da wannan coin ɗin had wanda muka yi misali da shi. To mu ƙaddara ka yi staking ɗinka successfully ka sayi wannan coin ɗin. To kindly kawai za ka zo ka danna inda aka sa wallet ɗin nan in kana so ka yi redeeming ɗin shi in ka shigo kamar haka. To ga wata wallet nan da aka sa Ayan sai ka danna ta. Gashi na danna. To in ka danna kamar haka ka ga gashi ya zo. To duk coin za ka ga coins ɗin da ka yi staking za ka gansu a nan. Za ka ga wani a nan za ka gansu dai. To idan ka tashi kawai simple abin da za ka yi sai ka danna kan coin ɗin misali nan ka ga BNB ko kuma ka yi staking ɗin had ka gan shi sai ka danna a kan shi. Kana dannawa za ka ga ya buɗe maka abu. Akwai subscribe akwai kuma redeem. To in dama ka yi subscribe kawai redeeming kake so ka yi kawai sai ka danna redeem ɗinka. Kana danna redeem zai nuna maka cewa ba automatic ba ne ba zai baka wasu ƴan mintuna yace zai dawo. To daga ya gama redeeming ɗin nan kawai automatically zai dawo spot wallet ɗinka sai dai gan shi a spot wallet ɗinka wannan wallet ɗin da muke trading da ita kawai zai dawo nan gurin. Wannan shine yadda ake staking ba wata wahala a cikin shi. To for any question concerning staking a Binance za ku iya ajiye mana tambaya in sha Allahu. Musamman a WhatsApp number ɗinmu wacce kusan wasu duk suna da ita. Wanda ba shi da ita sai duba description ya duba ta ya ɗauka ya yi mana magana a WhatsApp in sha Allahu. To mun gode Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara buɗa mana ilimin da za mu zo kuma mu ba ku shi domin ku amfana da wannan darasi namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.